Hausa Media Cycle. A yau litinin ne 6 ga wata aka gudanar da maslahar tantance dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC. Masu mu tare da sauraron mu barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Cycle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. A yau litinin din ne aka gudanar da maslahar tantance dan takara wanda zai wa jam'iyyar APC din a zaben shugaban kasa. Sai dai kuma ƙarshen maslahar an tabbatar da shugaban majalisa Lawan a matsayin dan takarar jam'iyyar APC din. Sai dai kuma bayan sanar da sanata Lawan din a matsayin dan takarar jam'iyyar APC din, rikici ya barke a jam'iyyar APC biyo bayan da sanarwar da shugaban jam'iyyar APC din Adamu yayi sanarwa da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan a matsayin dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC din. Ta Abdullahi Adamu ya bayyana hakan ne a taron kwamitin ayyuka na ƙasa wato NWC na jam'iyyar APC ranar Litinin a Abuja. A tattaunawarsa da 'yan jarida, Sanata Abdullahi Adamu ya ce sauran 'yan takara da suka hada da Asuwaju Ahmad Bola Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da Dr. Kayode da David Omahi da dai sauransu za a ba su damar gwabzawa a zaben fidda gwani a taron da za a yi gobe a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Masu kallon da sauraron mu duka ana muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Kai dai kasance da Hausa Media Cycle don samun sababbin shirye-shirye abin da ya danganci labaran duniya da na siyasa da ƙasar Hausa, kai har ma da labarin wasanni da na kasuwanci. Mun gode.